tar fina-finai Hausa wacce aka fi sani da Kannywood, akwai su jarumai da suka taba kokarin nuna bajintarsu a fagen siyasa. Waɗannan jaruman sun fito a takara a matakai daban-daban na yankunansu, kuma a dokar kasa kowa na da damar fitowa a dan takara matukar ya cika ka'idojin hukumar zabe mai zaman kanta wato INEC. Na ɗaya, Hamisu Yantama. Hamisu jarumi ne da aka jima ana fafatawa da shi a masana'antar Kannywood, kuma ta fitowa a dan takarar gwamna a jihar Kano a shekarar 2007. Jarumi ya fito takarar ne a karkashin jam'iyyar ND, amma Malam Ibrahim Shekaru na ANPP ne ya lashe zaben a wancan lokacin. Na biyu, Alasan Kwalle. Alasan sananne ne a Kannywood, musamman a shirye-shiryen barkwanci, kuma yana ɗaya daga cikin masu ruwa da saki a masana'antar ta Kannywood. Jarumin ya nemi takara da dama, ciki har da takarar shugaban karamar hukuma na Ungogo da ya nema a shekarar 2007 karkashin jam'iyyar PDP. A wannan lokacin ya kare a matsayin dan takarar mataimaki. Hakanan kuma ya sa takarar kansila a Bashirawa da ke Ungogo karkashin inuwar jam'iyyar APC a shekarar 2005. Na uku, Nura Hussein. Nura na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka jima ana damawa da su. Ya fito a takarar kansila a mazabar Yakasin, karamar hukumar birni da kewaye cikin jihar Kano a shekarar 2007. Na hudu, Abba El Mustapha. El Mustapha ko Abba Ruda kamar yadda aka fi sanin sa da shi. Jarumi ne da ya tashe kuma ya jima a masana'antar sai shida fina-finan Hausa wato Kannywood. Abba ya taba neman tikitin takarar dan majalisar jiha mai wakiltar mazabar Gwale da jihar Kano karkashin jam'iyyar PDP a shekarar 2015. Sai dai Abba Ruda bai samu nasara ba domin bai samu tikitin sayawa takara ba tun a wurin zaben fidda gwani. Na biyar, Lawan Ahmad. Wannan jarumi ya jima taurarwarsa na haskawa a masana'antar ta Kannywood. A halin yanzu shine producer fim mai dogon zango wato Ilzaso. Lawan Ahmad ya taba neman tikitin takarar dan majalisa na jihar Katsina mai wakiltar mazabar Bakori karkashin jam'iyyar APC, amma bai samu tikitin ba. Mun gwada kallon wannan bidiyo, amma kamun ku tafi ga wani tambayar da zamu muku ku amsa mana shi a ta comment. Cikin wayannan jaruman, wani jarumi ne ya riga sauran jaruman shigowa harkar masana'antar Kannywood? Na ɗaya, Baballe Hayatu. Na biyu, Lawan Ahmad. Na uku, Shu'aibu Lawan Kumurci. Sai ku amsa mana a ta comment. Mun gode.